Ƙungiyar Human Rights Network ta koka biyo bayan abin da ta kira da ƙaruwar zartar da kisa ta hanyar rataya a cikin gidan ƙasar Iran, inda wani bincike wanda ƙungiyar ta gabatar ya yi matuƙar tada hankali da kuma firgici, wanda aka bayyana cewa daga watan Oktoba, 1 ga watan Oktoba zuwa yau kwanaki 9 da wani abu, ƙasar ta Iran ta halaka aƙalla mutum 72 wanda ta zarga da laifuka daban-daban waɗanda suka haɗa da leƙen asiri. Ƙungiyar Abdulrahman Grumman Center for Human Rights, wadda ke da babbar headquarter a birnin London, ta bayyana matsala tare kuma da ayyana abin a matsayin wani babban abin damuwa da kalubale, wanda ta bayyana cewa daga kamar watan Oktoba zuwa wani rana da muke ciki ta 10 ga wata, ƙasar Iran ta hallaka akalla mutum 72 ta hanyar zartar da hukunci ta hanyar rataya, inda adadin waɗanda suka rasa ransu a ƙasar Iran a cikin wannan shekarar ta 2025 kadai lissafin ya kai mutum 1,172, matakin da ake gani yana da matuƙar firgitarwa da sanya shakku musamman ga Human Rights Network, ƙungiyoyin kare haƙƙin bil'adama na duniya. A cewar rahoton, mutum 38 a ƙasar ta Iran an yanke musu hukuncin kisa ne saboda zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi, yayin da mutum 26 aka zartar musu da wannan hukunci na rataya saboda sun kasance masu aikata laifin kisa, yayin da guda 7 suka kasance an zartar musu da hukuncin ne saboda zarge-zargen siyasa da suke kansu, yayin da mutum ɗaya aka tabbatar da cewa an rataye shi sakamakon zarginsa da aikata laifin fyaɗe. Roya Bruman, shugabar kungiyar ta Human Rights wadda ke da ofishi a Birtaniya, wadda ke da ofishi a Washington DC na ƙasar Amurka, ta shaida wa kafar Iran International cewa waɗannan ayyuka da ƙasar Iran take aikatawa ya zama babban take haƙƙin ɗan adam, wanda ta zargi ƙasar Iran da kasancewa ƙasa wacce ta rasa alƙibla sakamakon bore da kuma rashin ƙaunar da jama'a ƙasa suke nuna wa wannan gwamnati mai cike da kurakurai. Roya Bruman ta zargi ƙasar ta Iran, inda ta bayyana cewa abubuwan da ƙasar Iran ke aiwatarwa ba adalci bane, face dai kawai fagamniya wadda ƙasar take yi domin kare kurakuranta daga wasu ƙasashe kasan asalin abin da yake faruwa a cikin gida. Wannan ba shari'a bace ba, ya kasance kariya daga laifuka da kuma zartar da hukuncin kisa ta hanyoyin da basu dace ba, kamar yadda ta bayyana. Shugabar ta Human Rights ta gabatar da wani karfan zargi, inda ta bayyana cewa mafi akasarin waɗanda wannan hukunci ya fi shafa sun kasance ƙananan ƙabilu a cikin ƙasar ta Iran, inda ta bayyana mutum 7 da aka zartar da hukuncin a matsayin 'yan ƙabilar Larabawa, yayin da mutum guda ya kasance daga ƙabilar Kurdawa a cikin ƙasar ta Iran. Ƙungiyar Amnesty International ta bayyana a ƙarshen watan Satumba da muke bankwana da shi na shekarar 2024, inda ta bayyana mafi girman lambobin da ƙasar Iran ta zato da wannan hukunci da mutum 972, wanda ta bayyana lambobin da sun zarce duk wani kundi na lissafi wanda aka samu na ƙasar Iran akan wanda ta zato da wannan hukunci a cikin shekaru 15 da suka gabata. Ma'ana sama da shekaru 15 ba a samu yawaitar waɗanda aka fito da wannan hukunci ba, kamar wanda aka zartar a shekarar 2024. Rahotanni daga Majalisar Ɗinkin Duniya sun bayyana cewa akalla mutane 11 ne suka rasa ransu a baya-bayan kawo ƙarshen yakin Isra'ila da kuma Iran, wanda aka zarga da laifin leƙen asiri. An bayyana ƙaruwar waɗannan hukunce-hukunce sakamakon wani zama wanda Majalisar Kolin ƙasar Iran ta yi, ma'ana Guardian Council, inda ta ayyana zartar da wannan hukunci cikin gaggawa ga duk wanda aka kama da laifukan da suke da alaƙa da safarar miyagun ƙwayoyi, fyaɗe ko kuma ayyukan leƙen asiri. Inda ƙasar ta ayyana tabbatar wannan hukunci akan duk wanda aka kama da hulɗa da kafafen watsa labarai ko kuma hulɗa ta kai tsaye gurin cefar da bayanan sirri ga wanda sai kasance gwamnatoci makiya ƙasar Iran. Shugaban Majalisar Koli ta Tsaro Muhammad Baghir Ghalibaf ya shaida wa shugaban ƙasar ta Iran Masoud Pezeshkian cewa zuwa yanzu an amince da tabbakar wannan doka a cikin gidan ƙasar Iran, inda aka bayyana cewa dokar za ta fara aiki cikin sati guda mai kamawa, yayin da ƙasashen duniya ke hasashen lokaci mafi wuyata a cikin ƙasar Iran, inda suka bayyana samun ƙaruwar irin waɗannan hukunce-hukunce wanda suka saba da hankali, kamar yadda rahoton ya bayyana.